kai Allah mana gafara, Allah ba ƙasar nan zaman lafiya da kwanciyar hankali. 'Yan uwanmu da abokanmu waɗanda suke ƙasashe kamar irin su Abuja, da 'yan uwanmu da suke Libi, da waɗanda suke Cameroon, da waɗanda suke abin nan me yake da suna Gabon, da waɗanda suke sauran ƙasashe, wallahi duk wa'azin ga da ake sawa in suka dinga bugo waya suna godiya, suna neman addu'a gare ni daga 'yan uwa su ce a masa addu'a, to muna masa addu'a. Duk waɗanda suka je neman halaliya, ubangiji Allah ya sada su da rahama da alherin shi, Allah ya maido su cikin iyalansu lafiya. Sun tafi neman alheri, Allah ka haɗa su da alheri, Allah ka tsare su, Allah ka tsare su, Allah ka sa mu dukiyarsu albarka, Allah ka sa su iske iyalansu lafiya. Waɗanda suka zo nan duk Allah ka san bukatar kowa, ka fi mu sanin abin da ke cikin zukatanmu. Ubangiji Allah ka taimaki kowa, ka biya mu kowa bukatar shi ta alheri. Allah wanda yake neman kasuwa Allah ka baya, wanda ka ba kasuwa Allah ka sanya mu kasuwa ta albarka. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ɗaukaka tutar Nijar, Allah ka ɗaukaka darajar Nijar. Allah Ubangiji ka sa Nijar ta fi ƙarfin ƙasashe masu ɗumbin yawa a cikin ƙasar nan. Allah ka sa Nijar ta zamanto ƙasashen da duk cikin minti 5 jirgi na sabka, jirgi na tashi. Allah ka sanya tausayi da imani da adalci da alƙawali cikin zukata na shugabannin ƙasar nan. Allah kuma ya sa su yi ɗauki kyakkyawan niyyar agaza ma ƙasar nan da fatan alheri. Kuma gudunmuwa gare ku, ku daina miyagun addu'o'i ga ƙasarku, ku daina shafa'i da ƙasarku. Ƙasarku ta ku ce, nan aka haye ku, nan kuke rayuwa, kuma nan ne kabarinku yake. Duk mutumin da yake neman fitina, kamar wa'azin da na yi ne kwanakin baya, ban yi da kai inda nake so in kai ba. Lokacin da aka yi hayaniya sai mutane su yi ta kai hari, ba ku kashe cococi, ba ku kashe kaza, duk asarar da za ku yi ma ƙasa ku gane kanku ne kuke cutarwa. Duk mutumin da yake ba daidai yake ba, kyautawa halayyar ku Allah ke maku canji da kanshi. Ƙasanmu ta fi kowace ƙasa zaman lafiya a duniya, mu yarda da wannan ni'ima. Yana ɗaya daga cikin rigakai ya yi magani, muna cikin kwanciyar hankali. In muka jawo maka mu tashi hankali, kashe wuta ba ya samuwa. Kenan tun rigakai da ya kamata mu rika neman mu kanmu zaman lafiya da kyautawa addu'a, to rigakai ya yi magani, kwanciyar hankali ya fi tashin hankali. Wannan shine nake son kowa akwai unhwanin ya ciki. Duk abin da muke addu'a muka yi da kyakkyawan niyya, Allah da kansa ke mana adalci, Allah bai zalunta bayin shi. Idan talakawa mutanen kirki ne, to Allah zai rika hada su da mutanen kirki. Idan mun tozartar da kanmu, to mu za mu ɗauka mu kanmu tozarci. Wannan na ja hankalinmu ne don mu yi ƙoƙari mu ci gaba da rike addini da yin fata ta alheri a cikin ƙasashenmu. Saboda hakan ga ina ƙara yin addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah mai girma da ɗaukaka, ka umarce mu roƙe ka, ka mana alƙawari in muka roƙe ka za ka karɓa mana. Allah babu wanda za mu kai mu kukan mu in ba gare ka ba. Duk wanda za mu nema rauni gare shi, Allah kai ne mai ƙarfi. Allah ka ji kukan mu, ka taimaki 'yan Nijar, ka biya ma kowa buƙatar shi. Allah ka yassare ma kowa aikin yi. Allah ka taimaki kowa. Samarin da Ubangiji Allah suka jima suna kwana ƙato uku bisa matala guda, Allah ka masa nadiyar rabuwa. Allah ka watsar da su cikin ɗakunan daraja. Allah ka raba su da daren nan mai wari. Allah ka gama su da daren mai ƙamshi. Allah ka raba su da warin taba, ka gama su da ƙamshin turare na amari. Allah ka taimaki gwabarayenmu na Nijar, matan da ba su da aure Allah ka ba su.